To fa, yanzu Naziru sarkin waƙa ya fitar da sabuwar waƙarsa wadda ya yi wa Dauda Kahutu rarara, don wato yi masa faɗa da kuma kusanta shi da gaskiya akan irin abubuwan da yake aikatawa waɗanda babu ruwansa, musamman ma irin yadda yake shiga al'amuran 'yan Nijar da kuma shugaban ƙasarsu. Tabbas ƙwarai da gaske wannan waƙa dai a yanzu haka za ku ji cewa masu sauraro Naziru sarkin waƙa ya faɗi gaskiya a cikin waƙar tasa, sannan kuma ya jajjefa wa rarara baƙaƙen maganganu don wato kiyaye nan gaba da kuma wato irin abubuwan da zai ci san me zai ringa faɗa kafin ya fitar da kalaman waƙarsa. Wanda a yanzu haka ne muke tafa da wannan sabuwar waƙa ɗauke da zazzafan bidiyon a wannan tasha tamu mai albarka, tashar yankin Hausa, wanda a yanzu haka masu sauraro muna mai daɗa tunatar da ku kada ku manta, idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, to ku daure da ku je ku dangwala mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan shine zai ba ku damar samun zafafan bidiyoyinmu ɗauke da zafaffun labarai waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. Muddin za ku ji cewa a yanzu haka fa rarara tabbas bai shiga taitayinsa ba dangane da irin maganganun da suke ta zuwa gare shi sakamakon taɓa shugaban ƙasar Nijar da yi wato Janar Abdurrahman Chani, wanda a yanzu haka tabbas rarara fa ya kuma ƙara bayyana cewa ba zai fasa fitar da sababbin waƙoƙin da ya bayyana cewa zai saki ɗin ba, ko da ya kasance 'yan Najeriya baki ɗaya za su ƙi shi. To yanzu haka dai tabbas ƙwarai da gaske masoyan rarara da ke arewacin Najeriya da dama sun fara faɗa masa gaskiya ne dangane da cewa a matsayinsu na masoyansa idan har za su iya ɗaukan shawara ko kuma su ba shi shawara ya bi, to ya fita daga sabgar 'yan Nijar, don 'yan Nijar ba sa'annin yinsa ba ne, gara ya tsaya a iya Najeriyar. Tabbas ƙwarai da gaske wannan al'amari dai a yanzu haka za ku ji cewa na ci gaba da kasancewa dangane da irin yadda 'yan Nijar ɗin ke ci gaba da bayyana wasu abubuwa da dama, da kuma irin yadda suke bayyana cewa muddin rarara bai janye bakinsa daga kan irin waɗannan abubuwan ba, to tabbas ba za su fasa fitan masa da zaɓaɓɓen waƙoƙi ba su ma a karan kansu na cin mutunci da zarar wato ya saki nasa waƙoƙin. To masu sauraro cikakken labarin da muke tafa da shi kenan a yanzu haka a wannan tasha tamu mai albarka. Ku daure da ku je ku danna mana subscribing ɗin. Mun gode.